wata yarinya ta gaya wani yana neman ta, babanta ya zo ya ce kaga ka je ka nemi sana'a ka dawo. Shine yarinya cikin da cewa irin wannan iyaye wallahi ya kamata malam a sa su a cikin wa'azi, sai yarinya ta samu matsoyi mai santa, wai sai a ce wai bai da sana'a, wai kaza na ce ki bi hankali. To idan bai tun da bai da sana'a da me zai aure ki? Ai Allah zai kawo, ai Allah na ce to lalle wannan kin yi kwari kenan. Da yawa a cikin yara 'yan mata haka suke gigita, soyayya ce kawai take rufe musu ido. Yanzu saboda Allah mutum ya zo ya aure ki, baban ki ya ci da ke ya ci da shi, an yi mai adalci? Wani fa da ya auren wallahi kullum garin Allah sai ce je wurin mamanki ki ci abincinmu ya kare, sai ce je gidansu me ya kaki ba mu da abinci, sai uwar ta ce shiga su to ki diba. Ya za a yi uban ke ci da mijinki? Wannan ba daidai ba ne.